masu bibiyar shafukan sada zumunta na kafar watsa labaran Funtuwa Online TV. Ranar 21 ga watan Nuwamban kowace shekara tun daga shekarar 1996 rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar talabijin ta duniya. Akan haka ne Funtuwa Online TV ta tattauna da jama'a domin jin irin gudunmawar talabijin ta basu da kuma irin shirye-shiryen talabijin ɗin da suka fi kallo. Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin kallon yadda hirar za ta kaya. Naku Nura Haruna mai karfe tare da abokin aiki na Ibrahim Saminu za mu gabatar muku da wannan shirin. Assalamu alaikum, sunana Faisal Isa Dimani, Darakta na Bekiya Medical and Environmental Services Training Center, Funtuwa Kaduna State. So gidan talabijin kamar da ku sani yana ba da gudunmuwa sosai kamar wajen faɗakar da mutane, saboda lokacin ban taɓa mantawa lokacin da COVID-19 ta kama gidan talabijin kamar shi wannan gidan talabijin na Funtuwa TV ya taimaka wajen sanar mana da security da kuma yadda ake tsara kai da sauransu. Ina ma wannan gidan TV fatan alheri, Allah ya sa a ci gaba, Allah sa kuma a ci gaba da faɗakar da mu kamar yadda aka saba. Baban gidan Muntari, ma'aikaci a World Sound Department Bakur Local Government, mazauni a Funtuwa Local Government. Wace irin gudunmawa gidajen TV suke bayarwa tsakanin al'umma? A gidajen TV kamar yadda muka sani suna ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen fahimtar da al'umma dangane da abubuwan da ya shafi lafiyarsu, zamantakewarsu da kuma ababen da yake na ci gaba da a rayuwa hakanan. So gaskiya muna murna da irin wa'annan abubuwa da suke gabatarwa. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan gidan TV na Funtuwa TV da sauran gidajen TV da ke faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Usaina Mustapha Usman. Ba karamin amfani talabishin ke da a cikin wannan zamani namu ba, misali kamar irin abubuwan da muke kallo haka su Sunna TV, kaga ta nan suna karfafa ma addini kenan, su sauran tashan din sadarwa haka suna isar da sako, misali Arewa 24 suna shiri da yawa kuma talabishin ne suke isar da sakunan su da yawa haka. Sunana Musa Hassan Musa daga Funtuwa TV, tana ba da gudunmawa musamman wajen yada abubuwa masu kyau masu amfanar da jama'a, musamman irin su wa'azuka, faɗakarwa da kuma nishadantarwa. Ina kallon Sunna TV, Afirka TV, sannan ina kallon Arewa 24 saboda nishadantarwa da sauransu. A gaskiya gidan talabijin na ba da gudunmawa sosai musamman wajen kallon Arewa 24. Sunna TV yana ilmantarwa, faɗakarwa da nishadantarwa. A gaskiya muna godiya da tashoshin talabijin. Allah ya saka da alkhairi. Ni ne Alhaji Yahaya Ungo Alhaji Wauka a karamar hukumar Faskari. A TV abinda gudunmawar da yake ba mu muna karuwa da abu fannuwa da dama kuma muna jin daɗi irin faɗakarwar da ake mana, muna saurare kuma muna cin gajiye shi. To alhamdulillah tsakani da Allah abu da za mu ce Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan abu Allah ya ƙara inganta wannan abu. Hirar mu kenan da wasu daga cikin al'ummar Najeriya akan ranar talabijin ta duniya, inda a yau 21 ga watan Nuwamban shekarar 2022 ya yi daidai da ranar 21 ga watan Nuwamba, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 21 ga kowane wata tun a shekarar 1996 a matsayin ranar talabijin ta duniya. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Haruna mai karfe, Funtuwa Online TV.